Inda ake cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, kamar yadda kuke ganin shahararren mawaƙin nan Nura M Inuwa, kamar yadda al'umma suka san yadda aka cutar da shi, wanda Nura M Inuwa za a iya cewa asirin waɗanda suka aikata wannan abun ya tono. To, Nura M Inuwa dai kamar yadda aka sani mawaƙi ne a cikin masana'antar Kannywood, kuma shahararre ne kuma producer ne wanda ya zo da wani kamfani mai wani salo mai suna Abnur Entertainment. Daga lokacin da aka yi wa Nura M Inuwa wannan zalunci da cuta, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka shi fiye da yadda ake tunani. Irin waɗannan abubuwan an yi wa mutane da dama a cikin masana'antar Kannywood, amma ba a taɓa samun wani abu mai muni da aka taɓa lafiyar mutum ƙararraba irin Nura M Inuwa, kamar yadda aka san shi haziƙin mawaƙi wanda irin tauraruwarsu ba ta disashewa sakamakon waƙar da suke yi ba waƙar yayi ba ce, ballantana ma har a zo a ce an daina yayinta. Waƙa ce wadda professors da dama a cikin manya-manyan jami'o'i na Najeriya suke amfani da ita da kuma wajen Najeriya. Kamar yadda aka sani jaruma Ladidi Fage jaruma ce a masana'antar Kannywood, wanda kwanaki ta yi bayanin irin abin da yake damunta na rashin lafiya, wanda hasirin ma ta so ta yi nadamar shiga cikin wannan masana'antar ta Kannywood. Ku danna subscribe, ku danna karwa don ci gaba da ganin abin da yake